daga na gaba. Jama'a barkanmu da saduwa a cikin wannan shirin namu mai taken daga na gaba. Shirin da zai ke kawo muku bayanan wasu 'yan kasuwa da ma kamfaninnika da suka yi nasara don samun ƙwarin gwiwa wajen cimma muradinku a duniyar kasuwanci. Kada a sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryen mu a shafinmu na yanar gizo www.tubalenarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Insta har ma da TikTok, dukansu da Tubalin Arziki. Daga na gaba, sunan katafaren kamfanin Adidas ba ɓoyayye ba ne, musamman ga matasa wanda suke harkokin motsa jiki. Kamfanin ya yi shura a duniya baki ɗayanta, lungunta da saƙo. Shin ka taɓa tambayar ta ina Adidas suka fara? Adidasla shi ne zakakurin da ya samar da kamfanin, wanda kafin nan shi ma yana ɗaya daga masu haɗa takalma, kamar dai yadda 'yan garin suke yi a nan ƙasar Germany. Yadda aka san da yawan shahararru, shi ma Malam Dazzler wajen sana'arsa na farko ya kasance ɗakin wanki na mahaifiyarsa. Dazzler ya ƙudiri aniyar samar da sauyi a cikin kasuwar takalman motsa jiki. Ya shiga kasuwa afujajen, ya sauraro mai mutane suke cewa. Burin Dazzler ya cika ne a shekara ta 1954, lokacin da tawagar 'yan wasan Germany suka lashe gasar kofin duniya, alhali suna sanye da takalman Adidas a kafarsu. Har zuwa yau, kamfanin na Adidas suna jan zaransu a wannan fanni, kuma zai wahala ka samu wani wanda yake harkokin motsa jiki da bai taɓa amfani da kayansu ba. An rawaito cewa Adidas ta ɗore ne ta yanda mai kamfanin baya wasa da ra'ayin masu amfani da kayansa, har ta kai yakan zauna da mutane ya ji me zai ce game da yanayin yadda ya yi amfani da kayansu. Haka kuma kullum cikin ƙara ɗaga darajar kayansu suke. A yanzu haka kamfanin da ya fara daga gida ya kai darajar dala biliyan 23, wanda in za ka dawo da shi naira ta Najeriya ana zancen wajen tiriliyan 10 ne. Kasance da Tubalin Arziki wani satin don samun shirinmu na daga na gaba. Wanda ya wallafa Miqdad Tukur, ni Ruqayyah Salihu mai nasara da na gabatar a madadin jagorori da injiniyoyi da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.